Da zarar mun danna da zai kokari ya je ya duba number tana da BVN a kanta, in tana da shi sai ya display. Assalamu alaikum, barka da zuwa Zamani Tech. A bidiyon mu na yau zamu nuna muku yadda za ku duba BVN number ba tare da kun je banki ba ko kuma ATM machine ba. Saboda haka kai tsaye mu tafi zuwa dialer din mu. Da mun je mun tsinci kan dialer din mu sai mu danna star 56 oh my goodness 65 star 0 hash. Shikenan sai mu danna dial. Da zarar mun danna da zai kokari ya je ya duba number tana da BVN a kanta, in tana da shi sai ya display ɗinta, idan ba shi da shi shikenan sai ya gaya mana cewa sorry your phone number is not enrolled on the BVN platform. Saboda haka please contact your bank for further assistance. Saboda haka ba zai nuna mana wannan number ba, sai ya ce mana mu je bankin mu saboda a yi assistant din mu, a yi kokari a yi linkin din BVN number. Saboda haka za mu yi kokari mu ga cewa mun yi wata sabon bidiyo ta yadda za ka bi linkin din BVN number ka da number ka ba tare da ka je wannan bankin ba shi ma insha Allah. Mu dai abinda muke so da Allah ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa sannan ku yi comment din da dama. Mun gode. Ni ne naku Usman Shehu daga Zamani Tech.